A ƙasar Najeriya madarar yogurt guda biyu kadai gare mu. Na ɗaya ingantacciyar madarar Habib yogurt, madarar da babu irinta. Na biyu sauran madara jimal. Madarar Habib yogurt takan ƙara lafiya, kuzari, in muka sha madaran mukan samu nishaɗi da kwanciyar hankali. Aiko da naka ka so na ƙwarai. Ga madara gangariya garanti, ɗanɗananta daban da na saura. Habib yogurt in kuka yi amfani da madaranmu ga daɗi a baka ga amfani a jika. Madaran mu ta ɗaga tuta madara daban da madara. Habib yogurt sunan madaran kenan. Ingantacciyar madara da ta samu kulawa daga sinadarai masu kyawu da inganci. Madara Habib yogurt ana samun ta a jihohi daban na ƙasar Najeriya. Duk inda ka gan mu ne dai muna da manyan diloli a wasu garuruwa daban-daban. Akan rubuta sunanmu da koren rubutu ɗauke da logo na HY Habib yogurt. Ga masu buƙatar ƙulla harƙalla da mu diloli kuna iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka. Babban helkwatan mu na nan a lamba 3 Emia Road, Gaskiya Maguma Junction da ke Zaria a jihar Kaduna. Habib yogurt gagara gasan masu gasa.